Wallahi idan aka yi wani juyin aka juyo sai in ga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu yana bani tausayi. Saboda gwamnatin tarayya ta samu 'yan damfara da mahaukata da gidadawa 'yan iska marasa daraja sun zagaye ta suna tura ta akan keken bera. Mu a siyasance farin ciki muke, jin daɗi muke, domin ruguza musu tafiya suke su ba su sani ba. Suna ganin kamar su ne masoyansu, kamar su ne masu ƙaunarsu, kuma ƙarya suke, ba su da komai, ba su da daraja. Mu ko banza mun samu daraja, mun samu al'umma, domin mun gina al'umma ko mun taimaki al'umma ko muna kan yi. Daraja ta mu ce, mutanen gari namu ne. Kuma duk wanda yake tunanin zai zo 2027 a zaɓe ko gwamnatorial ko senatorial ko presidential ya ce zai mana hauka ya tallan tsintsiya, wallahi sai jikin mutum ya gaya masa, sai jikin mutum ya gaya masa sosai, sai mun lugude shi, mun tafke shi, mun ji injin mai gidansa. Kuma muna ba mutane shawara da ku farga, nan da shekara 1.5 ko shekara 2 ana shirye-shiryen kaɗa gangar zaɓe. Wallahi za ku ga abubuwa sun sauya. Gwamnati za ta sauƙaƙa mutane, za a ji daɗi, kuɗi za su wadata, kayan abinci za su yi sauƙi, kayan masarufin rayuwa za su yi sauƙi, man fetur zai sauko, farashin dala zai kare. To munafunci ne, ƙarya ne, billahi lazi la ilaha illa huwa, mun gama da tsintsiya. Ba wanda ya sai ƙara yaudaran mu ya ce mu zo mu zaɓi tsintsiya. Ba muslim ticket ba, ko me ma za a yi a ja a Najeriya, mun gama da zancen tsintsiya. Insha Allah ba za mu ƙara zaɓar ta ba. Kuma wallahi duk wanda ya zai mana tallan tsintsiya, wallahi sai jikin mutum ya gaya mai. Mu dama alhamdulillah muna godiya Allah subhanahu wataala, ba wai don mun san wannan masifar za a shiga ta samu muka ki mu zaɓi tsintsiya ba, dama ba mu zaɓe ta ba saboda ba mu kyautata mata zato ba. Wallahi ba wai gaibu muka sani, mun dama za mu fito mu riƙa yi mutane farau, dama mun gaya muku a'a, kawai dai wanda muka tsayar muke so a ta mutane su zaɓe shi, muke so mu zaɓe shi, mu ma mun fi zata masa alkhairi sama da wannan.